ai munafiki bai yi ba, zuciyarsa yake faɗa ba, wani abu yake kirkira, yana kula da psychologin ka, yana gaya maka abun da zai yarda da kai. Shi yasa a duk harkan addini da duk harkar al'umma, ko a makaranta ne, ko a kasuwa ne, ko a ma'aikata ta gwamnati ne, ko a kamfani ne, ko a masarauta ne, ko a islamiyya ne, ko a ofishin masu mulkin siyasa ne, babu abu da ya fi wahalar da al'umma kamar sharrin munafukai. Kuma an fi samun munafukai su ba su da capacity. Idan wani abu da ilimi ake, to bai da ilimin. Inda tsabar iyawa ne na experience, bai da experience. In tsabar baza capacity ne, bai da capacity. To shi munafuki sai ya zama da batanci da kullawa zai ci abinci. Sai halayensu ne. Munafukai suna ba wa mutane wahala. Suna tsananin ba da wahala. Duk inda ka ga ba a zauna lafiya ba, wallahi munafukai su ne dalili. Kuma su ba su iya abu in public. Daga an gama to sai su koma suna gulma, wane ya ce kaza, an ce kaza, ya ce, an ce, sun ce, an ce. Kuma sai sun duba psychologin ka me kake so. Idan kana shugaba, karka yadda da munafukai. Duk wanda ka sani a duniya, in dai kuna mu'amala da shi, wani ya zo ya ce maka ya ce kaza a kanka ko ya yi kaza, ka ce yauwa kana so a yi gyara ne, to zauna bari na sa a kira shi. Haka ake yi. In a waya ne, bari zan kira shi a wayan, ce muna tare da kai, zan sa wayar a loudspeaker sai mu yi magana ka faɗa. To daga za ka sa ta kasa gina daga za a gina kaɗawa. To haka shi munafiki yake. Saboda su abin da suka tsana a duniya shine su yi labarin ya fito. Duk abin da suka tsana kenan. Shi yasa tun zamanin Qur'ani aka yi ta saukar da aya ana tona asirinsu. Kuma har yanzu dai ana tafsiri, to dole sai ka ji giredar Qur'ani tana daidaita munafukai. A yanzu wannan karatun baka nufi kowa ba, akwai wanda in ya ji sai ya tsargu. To in ka tsargu wa ya sa ka? An kira sunanka? Wa ya kira sunanka? Ba wanda ya kira. Yanzu kai aran ma ka tsargu? Yanzu ka tsargu na kai? A tambaya nake, ka tsargu? Ya ce bai tsargu ba saboda bai shafe shi ba. Kai ka tsargu ustaz aran ma Isa? Kai shamun ka tsargu? Shehu na Allah ka tsargu? Duka ba, in baka tsargu ba to bai shafe kan bane. Wanda yake yin daga yaji sai ce yau kan fa mu ake taba, ni ba na taba kowa, Qur'ani yake tabawa. Wallahi ba ruwa da ni ba abin da ta samu shi. Qur'ani ne in ya sa maka gireda mun zo sai mu saka mu wuce yadda Qur'ani ya sa. Wallahu a'lamu bima yaktumuna, kuma Allah ta'ala yace ya san me, ya san abin da suke boyewa. Allah